Wata rana kafin a tafi hutun mako akwai su kawaye biyu da suke kokarin ɗauko zoben su da ya makale a ƙarƙashin ruwa. A daidai lokacin suka fahimci cewa ana kokarin kulle swimming pool din. Kafin su ankara tuni an kulle wajen, ba halin neman taimako. A wani gidan swimming pool, manaja ya manna sanarwar cewa yau za a tafi hutun sati. A lokacin yana waya, a nan kuwa Sara ta bar zobenta a cikin jaka ta shiga wanka. Tare da 'yar uwarta wacce bata jima da dawowa daga asibiti ba, suna wanka tare. Manajan ya kama ma'aikaciyarsa Clara tana kokarin sata masa kuɗaɗe. Wannan ba shi bane karo na farko, wannan shine karo na uku. Aka kama ta da laifin sata a wajen. Daga nan manajan ya ce idan ta kammala aikinta na yau, ta tattara kayanta ya kore ta ga aiki. Lokacin kulle wajen yayi, don haka manajan ya sanar da cewa kowa ya tafi gida. A lokacin da suke tattara kayansu, Sara ta lura da cewa zobenta na baiko ya bata. Jona ta hango zoben a wani rami da ke cikin swimming pool din. Ba tare da bata lokaci ba, Sara ta fada ciki tare da iyo domin ɗauko zoben, amma sai dai zoben ya makale ramin. Ganin haka yasa Jona ta shigo domin taimaka mata. A cikin rashin sani, manajan ya duba ya ga babu wanda ya rage a wajen, don haka ya danna madanni domin kulle wajen saboda za a shiga hutu mai tsayi. Sara tare da uwarta sun yi kokarin fitowa amma lokaci ya kure. Hankalin Jona ya tashi sosai, amma Sara ta kwantar mata da hankali. A yanzu kuma babu wanda ya rage a wajen da zai taimaka musu. Sun yi kokarin daga marfin amma kuma sun yi kokarin su ya ki daguwa. Daga nan Jona ta fara yi wa Sara surutu saboda ta saka rayuwarsu a matsala akan banzan zobe. Sara ta ce wannan zoben yana da matukar muhimmanci a rayuwarta, don haka ba abin banza bane. A lokacin da suke ƙara bincika marfin, Jona da Sara sun gano wani ƙaramin rami, amma sai dai ya yi makankantar da ko hannu ba zai iya wucewa ba. A daidai wannan lokaci, Jona ta sanarwa Sara cewa tana kishi da ita. Sara tana jin daɗin rayuwarta har za ta yi aure, ita kuwa tana fama da jinya. A yanzu bata da wani abu na farin ciki da ya saura mata a rayuwa. A nan Sara ta fahimci cewa Jona ce ta jefar mata da zoben a cikin ruwa. Nan take faɗa ya shiga tsakaninsu, suka fara faɗa. Sara ta sake komawa wajen zoben nata. Daga ƙarshe ta samu nasarar ciro zoben. Daga nan suka sake dakatar da faɗan, suka yanke shawarar neman hanyar da za su tsira. Sara ta ce su buɗe hanyar ƙasa, amma ta yi musu nauyi, sun gagara buɗewa. Da yamma lokaci har ya tafi, dare ya yi. Daga nan hasken swimming pool ɗin ya mutu gaba ɗaya. Saurayin Sara, David, ya fara kiranta a waya, amma wayar tana cikin jaka. Jona ta ji haushin David, me yasa ba zai neme su ba sai dai ya kira su. Jona ta ce ita dama asali bata yadda da David ɗin nan ba ma tun farkon ganinsa. Sara bata juri zagin David ba. Daga nan suka fara cacan baki. A daidai lokacin ciwon kai ya tasar wa Sara. Ta faɗa wa Jona cewa tana fama da diabetes sama da shekaru 3 a yanzu. Blood sugar ɗinta yana raguwa. Idan ba ta shan maganinta akai-akai zai iya jefa ta cikin hatsarin da za ta iya mutuwa. Sara ta ce a halin yanzu maganin da take shaƙa yana cikin jakarta. Jona ta kaɗu da jin haka, amma ta yi mata alkawarin cewa za ta samo maganin nan ba da jimawa ba. Daga nan suka yi ƙoƙarin ƙara faɗin ramin da wani roba da suka samu a cikin swimming pool ɗin. Daga nan suka shiga hira akan ahalinsu, wanda Sara ta sanar da ita cewa mahaifinta mashayi ne. Ita ta ƙona gidansu da ya sanadiyar mutuwarsa. Suna cikin hirar ne suka ji an buɗe ƙofa. Ma'aikaciya Clara ce bayan ta gama aikinta take ƙoƙarin tafiya. Clara ta tsorata ganin cewa akwai mutane a cikin swimming pool ɗin. Ganin cewa akwai kyamarar tsaro ya sa Clara ta shiga ɗakin iko ta kashe su gaba ɗaya. Daga nan ta ɗauki jakar Sara ta ɗebe kuɗaɗen wayarta da kuma katin kuɗinta, tare da faɗa musu cewa za ta taimake su. Daga nan ta tambayi Sara lambar sirrin da ake buɗe wayar. Jona ta dakatar da Sara. Daga nan suka fara tambayar ta yaya aka yi ta canja halinta cikin ƙanƙanin lokaci haka. Clara ta ba su labarin wahalar ta sha a gidan yari da kuma yadda take ɗawainiya da 'ya'yanta, har ma da kuɗaɗen haraji da take biya. Bayan jinkirin da suka yi yasa ta kashe yanayin da ke ba su ɗumi a ciki. Nan take Sara ta bata lambobin sirrin tare da roƙonta da taimaka musu. Clara ta tafi tare da yi musu alƙawarin cewa za ta dawo bayan ta cire kuɗaɗen da ke account ɗin. Ba su da wani zaɓi da ya wuce su dakata ta dawo. Ganin yadda jikin Sara yake ƙara muni, yasa Jona ta koma ƙasa domin ciro ƙarfen da ke ƙasa. Sun fara jin rashin kuzari sakamakon kashe ɗumin da aka yi. Jona ta gagara cire ƙarfen, don haka ta yi sauri ta dawo saboda sanyi yasa suka rungumi juna ko za su samu sassauci. Sai da asuba Clara ta dawo kamar yadda ta yi alkawari. Daga nan ta fara zagin su matsiyata ba su da komai. A lokacin Jona ta roƙi Clara da taimaka musu ta ɗauko maganin Sara ta mika mata ta ƙaramin ramin, amma Clara ta haukace musu da cewa kuɗin da ke cikin account na Sara kwata-kwata ba su wuce 50,000 ba. Daga nan ta ce goma su mutu a wajen. Jona ta yanke shawarar hukunta Clara akan abin da take musu na cin fuska. Daga nan ta fara kuka a kusa da ramin tana kiran Clara ta zo kusa da ramin ta saurare ta.
Bayan da ta saka kunnenta za ta ji maganar, Jona ta yi amfani da karfin da ke hannunta mai tsini ta soka mata a kunne. Clara ta tashi tana ihu, daga nan ta yi saurin duba yadda ta jikkata tare da dakatar da jinin da ke zubowa daga kunnen nata. Cikin fusata Clara ta kunna injin da zai ƙara share swimming pool ɗin. Hakan yasa suka sha wahala da chemicals da ke ciki. Sun yi ta kuka suna neman taimakonta, ganin hakan zai iya salwanta rayuwarsu yasa ta kashe bayan wasu 'yan mintuna. A daidai lokacin Clara ta ce babu abin da za ta rasa a duniya, don haka tana buƙatar su biya ta kuɗin abin da suka aikata mata. Clara ta nemi su bata duk wani abin da suka mallaka mai tsada, wanda shine zoben baikon Sarah, wanda farashinsa ya kai miliyan 1.3. Ganin basu da wata zaɓi a yanzu yasa Sarah ta yanke shawara kawai ta bata zoben. Clara ta ƙara ficewa daga wajen tare da zoben. Jona ta fara kuka tana da na sani tare da cewa duk ita ta janyo. Sarah ta rarrashe ta tare da yafe mata duk abin da ta yi mata. Bayan sa'o'i Sarah ta fara fita daga hayyacinta. Sarah ta kalli marfin ya bude inda David ya shigo wajen ta ya taimaka mata. Jona tana neman mafita. Sarah ta farka daga tunanin da take. Ta lura Jona ta bace. A buge Sarah ta fara neman ta. Ta kalli Jona da karfen nan a hannunta tana kokarin kashe kanta. Sarah ta dakatar da ita tare da faɗa mata cewa za su kubuta daga nan wajen. Jona ta ce mata ko da a ce sun kubuta rayuwarta za ta kare ne a jinya, ita kuwa tana da kyakkyawar rayuwa da za ta dora a kai. Sarah tana kuka ta bayyana mata cewa a kowane irin hali tana kaunar su yi a rayuwa tare, sannan kuma babu wanda ya tsane ta kamar yadda take tunani. Daga nan suka rungume juna suna kuka. Bayan da Clara take duba zoben, David ya ci gaba da kira amma ba ta amsawa. Daga nan ya tura sakon murya MMS. Hakan ya sa Clara ta fahimci yana dab da kiran 'yan sanda tun da bata dawo gida ba. Saboda tsoron komawa gidan yari ya sa Clara ta koma wajen swimming pool din domin su yi magana ta nutsuwa. Ta buƙaci kada su faɗa wa kowa abin da ya faru tsakaninsu, idan ba haka ba kuma za ta kyale su a ciki har abada. Jona da Sarah suka yarda akan hakan, daga nan suka fara murna a tsakaninsu. Daga nan Clara ta shiga domin ta buɗe musu marfin su fita, amma cikin rashin sa'a lambobin sirrin da manaja ya bata a baya an sauya su, a yanzu ba su aiki. Clara ta bayyana musu hakan tare da sanar musu da cewa ta fita harkansu. Daga nan ta fice tare da sanar musu cewa su rungumi kaddara kawai. A daidai lokacin ne tsoro ya kama su gaba daya. Har dare ya sake zagayowa, Sarah tana nan gab da mutuwa. Daga nan Jona ta fara jijjiga ta domin ta cece ta. Ganin ba wata mafita ya sa Jona ta sake koma wajen hanyar karfen nan domin ta bude. Bayan ta gagara ta karɓo rigar Sarah ta ɗaura a jikin karfen, wanda hakan ya taimaka mata wajen janyo shi da kyar. Ganin yadda Sarah ba ta motsi ya sa Jona ta yi mata CPR wanda ya dan farfado da ita. Daga nan Jona ta yi gaggawa ta rusa karamin ramin. Jona ta yi amfani da hannunta wajen buɗe ramin, wanda hakan ya sa ta yanke hannunta, duk da haka bata sadakar ba. Daga ƙarshe suka samu damar fitowa daga cikin swimming pool din. Jona ta yi gaggawar bata magani cikin rashin tabbacin cewa Sarah za ta iya rayuwa. Cikin rashin tsammani Clara ta bayyana da bindiga a hannunta tana nuna musu. Ta yi ƙoƙarin ta kashe Sarah da Jona saboda ta san abin da zai iya faruwa da ita idan ba su mutu ba. Ita kuwa ba ta son komawa gidan yari. Nan take Clara ta saukar da bindigar a hankali, kana ta mayar wa Jona zoben da ta ɗauke. Cike da nadama ta koma gefe. Nan take Jona ta kira 'yan sanda tare da ambulance ta kuma faɗa wa Clara ta tafi kafin su iso. A ƙarshe dai mun ga Sarah ta farfado inda Jona ta mayar mata da zoben baikonta. Cikin kuka Sarah da Jona suka wuce asibiti da taimakon 'yan sanda.